Ubangiji Allah ka dawo min da yarinyar nan lafiya. Allah ka dawo da ita lafiya kasuwa ta sa'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An dawo. Zo. Kasuwa ta sa'a. Kasuwa ta sa'a. Ƴata tana da sa'a. Ƴata ta kaina. Ƴata tana da sa'a. Ina cinikin? Ai ko naira 1000 ce. Kaga manyan arna. Ai ko ita ce, to kin san yanzu abin da za a yi, yanzu na riga na je na an so goron yanzu. Miki fifita, sannu. Amma zan ƙara fita umma da hijabi zan. Gaskiya bara ki fita, ni fa bana son wannan maganar hijabi. Bana son maganar hijabi. Ina ƙara gaya miki, yanzu za ki sa mu yi rikici ni da ke kan. Umma kunya nake ji. Tana kunyar rogo, kunyan mara kunya asara ce. Wannan rayuwar Arabiya tsaya mana kici. Arabiya in baki sa kayan nan ba bara su gani su taya ba. Yanzu idan namiji isai abin naira 20 a hannunki ya dauki 500 ya baki, idan kayan nan naki a mammatse yake komai ya fita sai ki ji ya bar miki ragowar canji ko kuma ya ce zo mi nan haka. Kin gane ai, kar ki bin sa, ki bi shi. Kar ki bin shi, kin ci ko? To yanzu kin san me zaki, ki yi wanka ki zo ki ci abinci. Idan kika ci abinci kin ga kina cin abinci kin huta, ni kuma yanzu in je in dan dauraye algararar wannan goran da dan farantin gora a jika algararar ta dan abin nan sai a wannan dinta. Kin ji? Shiga ki tude. Oh, wannan yatawa akwai sa'a. Akwai sa'a wannan yatawa. Ai yarinya ce dagwas barin ma in ta fara haka din nan tana haka Allah na gode.